Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Boƙararriya a Makka, kashi na 3. Masu sauraronmu sai ku biyo mu a cikin wannan ƙayataccen labarin naku wanda Ummi Yasmin ta wallafa. Kar ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce a tasharmu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba ku damar da mun ɗora shirinmu za a sanar da ku, sai ku biyo mu. Tashi Fa'iza ta ce, na nuna muku gaskiya kun ƙibi, to wallahi ku je ga duniyan nan za ta koya muku hankali. Dariya Nana ta ce, ta dai koya miki hankali, mu dai tafiya ce ba fashi sai mun yi. Dariya Fa'iza ta ce, to Allah ya kai ku lafiya. Amin ya Allah, Nana ta faɗa tana fita daga cikin gidan. Kai tsaye gidan su Yumna ta nufa a hanya suka ci karo da ita, riƙe da kaza da sauri Nana ta ce, ‘yar malam, kaza kika siya ne?’ Haɗe rai Yumna ta yi domin sarai ta san halin Nana kuma ba ta son munafunci da tsegumi. Dan yanzu sai ta ci ubanta ta ce, kaza na siya, ban isa ba ne? Dafa ta Nana ta ce, Allah ya huci zuciyarki, ni ba da wata manufa na faɗa ba. Wani kallo ta yi mata ta ce, to sai an jima domin sauri nake, ina da abin yi. Sosa kai Nana ta ce, Yumna maganar tafiyar mu Makka. Cak Yumna ta juya ta ce, tana nan ba fashi, ki nemo kuɗin motar tafiya a Arlit, domin a can ejen ɗin Na'ima yake. Da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, gare mu yi da gaske, don na ga ‘yan hassada sun so mu tuso mu a gaba, yamma wanda na ce zan tafi yawon karuwanci. Kowa ai bata garin nan yake, kai Allah isa ka ranar lahira muna ɗaya daga cikin ‘yan kallo. Domin wallahi Ubangiji ba zai bar masu yi wa garin manzo sharri ba. Farantinta ta sauke ƙasa ta ce, amin ya Allah, ni ma fa abin ya so mu ban mamaki. Har kura ita ce za ta cewa da kare maye, yanzu ba Fa'iza tana nan menene ba ta yi. Naga kwanaki bayan tafiyarki da kika zo kika tarar da mu muna kallon wannan bidiyon, har kika ce ba kyau, to wallahi ce mun ta yi mu gwada, ba kunya ta dinga taɓa min abubuwa na har sha ta yi. Zaro ido Yumna ta ce, ke ba na son shari, maiya za ta zama komi, me ta taɓa miki? Kau da kai Nana ta ce, ke ma Yumna kamar ba wise ba, so kike a dinga faɗar abu gatsal ba sakayawa? Kai Yumna ta jinjina dama ta gane kawai so take ta ƙara tantancewa, domin ta san wani kalar ɗiban albarkar za ta yi wa Fa'iza. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to na fahimta kuma yanzu ba ni da wani lokaci, da a yau na so na tafi, amma abu ne bai samu ba, don haka zan bari sai gobe. Gwara mu je ɗiban ‘yan aikin da za a yi a saka mu a sahun gaba, kar duk a cike gurbin mai ɗan malasa. Ɗaukan farantin ta ta ɗora a ka ta ce, wallahi kuwa, gwara mu ma mu samu gari mai ɗan danshi, kai Allah ya kai mu ranar da yau zan waye gari a garin manzo, sai na je na ga Ka'aba wallahi. Dariya Yumna ta limshe ido ta ce, amin ya Allah, wallahi har na gano ni a Makka. La, ba malam ya hana ki maganar wannan tafiyar ba, wallahi sai na faɗa mai. Cewar Shamsiya da sauri Yumna ta jiyo ta ce, kutumar ubancan, lalle yau zan ɓalla ƙasusuwanki wallahi. Sai na ladabtar da ke, ko wani kika ga yana magana baki, ba za ki ƙara sa mai baki a cikin zancensa ba don uwar babarki. Kafin ka ce me tuni Shamsiya ta ci kafar kare ta arta a guje da gudu, Yumna ta bi bayanta. Sitil ba ta ajiye kazan nan ba, shafta manta da ita ma kawai ƙoƙarin kama Shamsiya take, wani uban birki ta ja a ƙofar gidansu, ganin wata iriyar mota har ɗaukan ido take, ta san dai malam ba shi da wasu ‘yan uwa masu kuɗi. Don haka momi ce ta zo ganinta, farin ciki ne ya kama ta ganin faduwa ta zo daidai da zama. Da sauri ta shiga cikin gidan nasu ta ajiye kazar Inna Hadiza a soro. Kaza ta azabtu sosai kasa motsi sai ta rakube guri ɗaya. Gaban Yumna ne ya faɗi ta dangure ta da kafarta, ba ta yi wani motsi ba, ta san Shamsiya sarai ta ga kazar Inna a hannunta, amma ai ba za ta rasa abin da za ta faɗi ba, don haka ta shiga cikin gidan. Inna Hadiza da sauri ta ce, Yumna an ce kika ɗaukar min kazata. Zaro idanuwa ta ce, ga ta can ganinta na yara suna ƙoƙarin kama ta, shine na ci ubansu na ɗauko ta, na ajiye miki ita a zaure. Bata tanka ba ta nufi hanyar zaure, ita kuma Yumna shiga cikin gidan tana zara ido. Can ta hango momi, a guje ta ƙarasa gurinta tare da rungume ta, cikin farin ciki ta ce, momi da ni zaki tafi ko? Murmushi ta tare da gyara mata zama a kan cinyarta, Baba Lami ta ce, Yumna baki iya gaisuwa ba ne, ƙatuwarki da ke, za ki hau mata kan cinya? Murmushi momi Yusra ta ce, a'a barta ba komai, ƙuruciya ke damunta.
Taɓa baki babu Lami ta ci gaba da aikin iza wutarta, inda Yumuna ce ba a ci mata alwashi, shege ba baƙon mutum ɗaya ba ne, don haka za ta koya mata darasi ne kala-kala. Tashi yayi ya ce, Momi zan fita waje, na ga nan ba network, zan kira Ahalan ne na jiya jikin nata. Ɗago kai Momi ta ce, har yau ka kasa fahimtar wace Ahalan, Allah dai ya fahimtar da kai, so ya rufe maka ido. Kasa cewa komai ya zira wayarsa aljihu ya ce, Momi sai kin fito. Kallon mamaki take mai ta ce, Jurej, baka ga ‘yar uwarka ba ne, ko magana baka yi mata ba? Zaro kuɗi yayi a aljihunsa ya ce, Ungo ki bata. Kin amsa ta ce, maganar kuɗi na yi maka, cewa na yi ba ku gaisa ba, yanzu ko bayan raina ba za ka iya ci gaba da riƙe amanar da aka bar min ba? Yumuna mareniya ce, bata taso ta san daɗin uwa ba, ta so na riƙe ta amma mahaifinta ya ƙi. Zama yayi a zahiri yarinyar ta bashi tausayi, amma da ya tuno zuwansa da yayi lokacin da Momi ta aiko shi ya zo ya gane mata ita. Lokacin ba ta ƙasar nan ya zo ya tarar ta ci kwalar wani namiji suna ba wa hammata iska, ta rufe idanta, ya san cewa ba ta da mutunci, tun daga nan ya gane yarinyar ba ta da wata isasshiyar tarbiyya. Cikin deep voice ɗin shi ya ce, ya karatu. Sosa kai ta ɗauke fuskarta, haka kurum ta ji ta tsani wannan mutum. Ba ta son rainin hankali, ita kuma ta lura halinsa ne kamar ma wani gani yake mata, wai shi gashi mai kuɗi. To ai ita ma ta ɗauki hanyar yin kuɗin. Sai ma ran da ya zo ya ga ta rushe musu gidansu. Ta ce, Alhamdulillah an ba mamun hutu. Oh, Allah ya taimaka, ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Zamewa Yumuna ta ce, Momi zan bi ki, za ki tafi da ni? Kama kumatunta ta ce, Yumuna mai zai hana in dai malam ya yarda, sai na tafi da ki. Kalar tausayi ta mai da fuskarta ta ce, Momi, na'am, Yumuna ta faɗi haka cikin kulawa da nuna soyayya. ‘Yar ƙwalla Yumuna ta share ta ce, Momi, ba na son auren nan, malam ya ce dole sai a yi, ni wallahi ba na son sa, na fi son na yi karatu, ina son na ci gaba da karatuna. Ba ƙaramar damuwa Momi ta shiga ba, tabbas ilimi mai zurfi yana da kyau, amma me yasa malam zai tauye burin ‘yarsa? Bayan ya san amfanin karatu, duk wani mataki da ta taka ilimi ne ya ja mata. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta gama tunanin ta ce, Yumuna ba ni da ikon dakatar da mahaifinki, amma zan faɗa mai idan ya yarda shi kenan, amma ba auren ba ne illa, in har mijinki zai bar ki alhamdulillah, sai ki ci gaba, ba wani abu ba ne, mata nawa ne suke karatu suna gidan mazajensu, idan har ka sa kanka za ka yi Allah zai dafa maka. Kwalla ta ƙara sharewa ta kifa kanta a kan gwiwarta ta ce, Shi kenan, ni yanzu ba ni da gatan da za a iya tsaya min na zama duk abin da nake son zama, ba na son sa wallahi idan na aure shi zan kashe shi ne na kashe kaina. Zaro idon Momi ta yi da sauri ta tashi ta fita leƙawa waje ta yi cikin sa'a ta tarar da malam tare da Jurais suna hira. Sallama ta cikin sakin fuska, malam ya ce, A'a, ba dai har za ku tafi ba, ba za ku bari a gama sanwar rana ba? Zama ta ce, Malam ba yanzu za mu tafi ba, yanzu ma tasowar da ne, wata babban magana ce ta taso da ni. Cikin mamaki malam ya ce, Allah ya sa lafiya. Murmushi ta ce, lafiya ba lafiya ba, malam akan maganar auren Yumuna ne. Ganin ya yi shiru yana sauraron ta ci gaba da cewa, ta ce min wallahi idan har aka aura mata shi sai ta kashe shi ta kashe kanta. Malam kai malami ne, ka san illar yi wa yara auren dole. Zamanin da yanzu ba ɗaya ba, yanzu idan muka matsa lamarin ya ɓaci a zo ana da na sani. Da ta ce min karatu take sanyi, na ce mata mace tana da aure tana karatu, ba wani abu ba ne, sai ta saka kuka ta ce ba za ta iya zama da shi ba, za ta kashe shi ta kashe kanta. Gyara zama ya jikinsa ya yi sanyi, bai san me Yumuna take son zama ba, shi kuma irin tashi kaddarar kenan ya ce, Hajiya Rahama, duk na fahimci abin da kike so, na fahimta. Amma kin san ba saboda haka ta ce ba za ta auri yaron nan ba, saboda ta tafi Makka aikatau ne. Me take so duniya ta ce min na hana almajiri na auren ‘yata, lamarin Yumuna sai addu'a, amma tun da haka ta zaɓa shikenan magana ta ƙare, zan ba shi wata daga cikin ‘ya'yana, ita kuma ta yi abin da ta ga dama, tun da abin har ya kai da za ta yi kisan kai, ina neman tsari ba ma iya zuri'ata ba, gabaki ɗaya zuri'ar al'ummar musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aikatau cikin takaici yace wallahi aikatau irin su yi muna fa aurar da su shine maslaha. Idan yaro kaga yana da alamun rashin ji ya addu'a Allah ya fito da miji yayi aure, shine babban hutun mutum, sai kuma ka bi shi da addu'a.
shi yasa kika ga nana ce ba zan janye ba, amma tunda ta yi wannan maganar shikenan na haƙura, amma ta sani ba inda za ta. Shiru momi ta yi sannan ta ce, wallahi na rasa abin da zan ce, tabbas zancenka gaskiya ne, irin haka auren shi ne mafita. Cikin takaicin halin Yumna malam ya ce, yauwa yanzu wace shawara kika yanke, a fasa ko kuma a yi, ina tsoron ran da Yumna za ta zamar da ni ƙaramin mutum. Da wani ido zan kalli mahaifan yaron nan, na ce ‘yar ciki na kasa tankwara ta bi abin da nake so. Bayan da tana son shi, ba ni na haɗa su ba, tambayar ta ne shin kina son sa? Ta shiru tana jin kunya, to kin ga kenan tana son sa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na saka ‘yar uwata Nazifa ta tambaye ta, ta ce tana so. To yanzu kuma dan ita ce uwarmu sai ta ce ta fasa. Wallahi wannan maganar kisa da kika yi ba ƙaramin ɗaga min hankali ta yi ba. Amma ba komai, zan faɗa wa Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Momi ta ce to shikenan, duk hukuncin da ka zartar yayi daidai. Tabbas ba ita ta haifi kanta ba, don haka dole ta bi abin da aka ga ba illa ba ne. Allah ya daidaita lamarin. Malam ya ce amin ya Allah. Duk wannan maganar da suke Jurej yana zaune yana danna waya ko taribi ba kamar ma baya gurin. Tashi momi ta ce malam ka huta lafiya, zan shiga daga ciki. To Hajiya Rahama cewar malam. Bayan tafiyar malam ya tashi ya ce, Jurej, bara na saka a kawo mana ruwan alwala lokacin sallah yayi. Ajiye wayar sai ya duba agogo ya ce, wallahi lokaci yayi. Wani almajirin malam ya kirawo ya shiga cikin gidan ya kawo musu ruwan alwala. Ba jimawa sai ga almajirin malam ya dawo da ruwa. Amsa suka fara alwala. Bayan sun idar, malam ya shiga masallaci domin tada sallah. Gabaki ɗaya masallacin ya cika da al'ummar musulmi domin gabatar da sallar la'asar, wannan kenan. Cikin gida kuwa tunda momi ta dawo take wa Yumna faɗa kamar gaske, duk abin da take faɗi tana binta da to. Ganin lokacin sallah yayi, Yumna da take haɗa sallah ta yi ta ce, momi an kira sallah. Momi ta ce, Allah ya miki albarka ‘yar gidan momi. Amin ta ce tana tashi ta fita bayan ta zuba musu ruwa a buta, ta leko ɗakin ta ce, momi na zuba miki ruwa. Nan ma albarka ta saka mata ta taso ta yi alwala. Baba Hadiza sakar baki ta, yau wace rana Yumna na sallah a kan lokaci. Lalle aljanin Yumna shi umai ne. Ta kuwa ɓangaren zuciyar Yumna ba wai ta amshi auren ba ne, a'a, kawai akwai wata a ƙasa, dole za ta haƙura, amma ko sati 3 ba ta iya tunanin za ta yi a gidan mammu ba tare da ya ba ta takardarta ba. Idan ta zama bazawara tana da ikon yin komai ba mai hana ta. Bata hango wa kanta wata illar abin da za ta aika ba, ita kawai cikar burinta take nema. Burinta ya cika a saka ta a matsayi na manyan mata masu amsa sunansu mata. Dole ta cika burinta ta kowace hanya. Jin an dafa ta da sauri ta ɗago daga duniyar tunanin da ta lula ta ce, Momi, hannu mami ta miƙo mata ba gardama ta miƙo mata ta riƙe. Suka shiga ɗaki bayan sun idar da sallah. Momi ta ce, yi mana tunanin me kike ɗazu, ki saka wa zuciyarki haƙuri, komai sai ki ga ya zama tarihi, ki zama tamkar mahaifiyarki, ba ruwanta, magana ma bata dame ta ba, dan Allah ki kai Rahama kabarin Halima, wallahi mace ce ta gari. Kwallaye muna ta goge ta ce, amin ya Allah, insha Allah zan bi abin da kika ce. Yauwa ‘yar albarka ta faɗa tana buɗe jakarta, kuɗi ta ɗauko masu yawa ta bata. Noke kafaɗa ta ce, binki zan yi, hutu fa muke yi, to je kiki faɗa wa malam sannan ki bashi haƙuri. Da sauri ta tashi ta fita akan igiya ta ɗauki mayafinta ta fita waje. Har yanzu yana kan tabarmarsa, sallama ta yi tamkar wata mumina. Malam da ya riga ya karance ta tsaf ya ɗauke kansa, zama ta yi shiru ta matse ƙwallar ƙarya ta ce, Malam, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Na daina, wallahi zan zauna da shi, yau ba mamman ba, ko wani kace na aura zan aura. Momi ta min wa'azi, na ji na ɗauka, duniyan nan nawa take, idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne, dole muna saka wa zuciyarmu haƙuri, mu yi koyi da halin annabawa, zan rungumi ƙaddara ta. Dan shiru malam yana auna kalamanta, anya kuwa ba da wata a ƙasa ba, ya fi kowa sanin halin Yumna, ita ɗin kaska ce, sannan damusa ce, ba ta ladabi a banza ya ce, Yumna anya kuwa, hawaye ta matso da ƙyar ta share fuskarta ta ce, wallahi malam da gaske nake, kar ka sa shakku akan komai, Ubangiji ke shiryar da bawa a lokacin da ya ga dama, a kuma lokacin da ya so, don girman Allah ka yafe mu, shi ma zan ba wa mamman haƙuri, komai ya wuce, mu dawo kamar da. Shiru yana ƙara nazarin maganar ta, anya kuwa ba wasan kwaikwayo za ta yi mai ba.
Yumna fa karfa ya sakankance ta zame mai ‘yar kunama, ya ce, to Allah ya yafe mana baki da. Amin ya Allah malam, dan Allah ina so na bi momi, daman ai na ce maka idan aka yi hutu zan je, kaga tun bikin da ta yi ban ƙara zuwa ba, dan Allah malam karka ce min a'a ina son zuwa. Shiru malam yayi yana tunanin maganarta, ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Yumna kun fa kusan komawa makaranta. Maraice murya ta ce, dan Allah malam. To Allah ya tsare hanya, ya faɗa yana ɗauke kai daga kallanta, ya fi kowa sanin wace Yumna, shi ya saka baya barinta ta je ko'ina. Shi da ta zame wa dole ya riƙe a barsa, ɗanyen kan Yumna yawa ne da shi rukon mahaukaci sai sarki. Ganin ya yi shiru ta tashi tana washe baki ta fara tafiya, a ƙofar zaure ta ci karo da momi, cikin jin daɗi ta ce, Momi ya bar ni. Momi ta ce, kai masha Allah, haka ake so, je ki ɗebo kayanki. Da gudu ta ƙarasa shiga cikin gidan, ba wanda ta yi wa magana, babu Lami da take raba abinci ta ce, Yumna zo ki ɗauki naki. In na ƙoshi, ta faɗa tana shiga ɗaki tare da buɗe kwabar kayanta tana sakko da su ƙasa. Da sauri ta ɗago ta kalle ta ce, kin ƙoshi fa kika ce, me kika ci? Ɗagowa ta ce, ɗazu aka kawo min farfesun kaji. Zaro ido babu Lami ta kalli yaya Hadiza ta jinjina kai, lalle lamarin aljanin Yumna abin kullum gaba yake. Ganin sun lula kogin tunani ta ce, ko na sa a kawo muku ne kuna so? Da sauri ina Hadiza ta ce, a Yumna mun gode. Bata ce kala ba, ta ci gaba da shirinta, zuciyarta fes bayan ta gama haɗa inata. Ta fito tsakar gida ta ce, to saduwar alkhairi, ni na tafi Arlit. Cikin jin daɗin tafiyarta, ‘ya'yansu za su sake su yi walwala, babu Lami ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Amin Yumna ta ce, tana ci gaba da tafiya, tana fita waje, tarawa ta yi har sun shiga mota, ita suke jira, da sauri ta ƙwanƙwasa musu, buɗe ƙofar momi ta yi ta shiga tare da jakar kayanta. Ɗora su ta yi a kan cinye momi ta rufe ƙofar suka fara tafiya, kwantar da kanta ta yi a kan kayanta. Ta yi shiru tana saƙe-saƙe kala-kala a zuciyarta. Sun fara ɗaukan hanyar Arlit, momi ta ce, don Allah yi muna, ki nutsu, aure da kike gani ibada ne, kin ga wannan aikin da kike so ki tafi, babban hatsari ne, idan har baka haɗu da nagari ba. Shiru tana sauraron zancen tamkar tana busa mata sarewa, babban burinta su dai isa za ta nemo ejen ɗin Na'ima tunda ai a Arlit yake, ita ma ya yi mata biza bayan ta fito daga gidan mamma. Ta tafi Maka dole a yi gwagwarmayar rayuwa da ita don cimma burinta, ba abin da ake samu ta cikin sauƙi, don haka ta ɗaura ɗamarar yin komai tun da dai ba wata hanya mara kyau za ta bi ba, amma sun ɗaga hankalinsu yawa wadda za ta tafi yawon karuwanci. Tafiya ce ba fashi kamar ta yi ta gama ne, anya kuwa ma sun san me duniya take ciki, kai gaskiya ba su sani ba, da sun sani da sun mara mata baya. Da wannan tunanin bacci ya kwashe ta, cikin ikon Allah suka isa Arlit, unguwar Site Kominak. Hon yayi mai gadi ya buɗe masa, tura hancin motarsa ya shiga ciki. Hamshakin gida, kallo ɗaya za ka mai kasancewa gida ne na masu hannu da shuni. A parking space ya ajiye motar ya kashe, tasowa ya buɗe momi, fitowa tana cewa, don Allah Juret tasar min ita, ka ɗauko mata kayanta, jikinta ya saki, yanzu ba za ta iya ɗaukan komai ba. Takaici ne ya takure shi, ba zai iya yi mata musu ba, don haka ya ce mata to. Zara kayan ya buga mata ledar kayan nata a kai, da sauri ta zabura, tare da danno wani uban ashar ta ce, wani ɗan kazar uban ne da ke na a kai, Alƙur'an ba zan yadda ba sai na ci ƙaniyar mutum. Bata ƙarasa faɗa ba, Juret ya buge mata baki, kuka ta saka tana kallonsa. Cikin tsare gida ya ce, za ki daina kallona ko sai na fasa miki fuska da wani idanki mai kama da na mujiya. Share hawaye ta fito daga cikin motar ta ce, ai a danginku ba makeri, duk wanda ya raina tsayuwar wata ya nemo tsani ya hau ya gyara. Da sauri ya zara iyafan ɗin da ke ƙoƙarin sakawa ya ce, me kika ce? Kai ta shiga girgizawa tana ja da baya, jin ta ci karo da mutum kafin ta gama tantancewa ta ci karo da shi, ta ji an zabga mata mari da sauri ta dafa kuncinta. Ta kura wacce ta mare ta ido ko kiftawa ba ta yi a cikin fuskarta, a halamta ce, Sheriya ina ka samu wannan baki dajiyar, wallahi ina upstairs na hango ku, ban san ma na sakko ba, ba na iya ganin gabana. Zan tsaya a nan masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu,
ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya masu sauraro.